Assalamu alaikum. Amin wa alaikar salam. Allah gafarta malam. Ashana. Allah gafarta malam. Ashana kayan Allah. Allah gafarta malam. Gaye a kwana da yunwa a ban masu ma kuɗi. Ana ta lazimi. Wallahi. Allah gafarta malam, tambaya ce na zo da ita. Yawwa to ina jin ka Ashana. Wai malam, wai menene ke bata mara duniya? To abin da ya bana min rai Ashana yanzu misali gayu irin ku. Wai duk sadda za su addu'a sai ka ji ya ce gaye ya ce Allah shi ba shi mata ta gari. Shin to Ashana wa'ancan da kuka lalatawa cikin gari uban wa kun ka ban masu? Ko su sauran mutane ba su da bukatan mata na gari. Wallahi Ashana ka ji tsoron Allah. Ya kamata a ce gayu kuna tuna abu uku kai ba ma gayu ba dukkanin mutanen duniya. Tunda Allah ya halicce ka gaye ka san sai ka mutu. Ina za ka mutuwa yaushe za ka mutuwa mi zai kashe ka baka sani ba. Nagode malam. To. Nagode kwarai. A ji tsoron Allah fa. Amma malam da Allah in na zo fata wurinka. Ka daina kama kwata-kwata maganar mutuwa. Ba ita ce gabana ba. Amma dai ka san za ka mutu ko? Lokacin ta yi ta taho mana amma dai ka daina kamin maganar mutuwa. Ba komi, amma kakkamance makwabcin kawun kakanka nan muke da shi wata 3 da na wuce, amma yanzu ya zan babu. Ni dai na gode sai an jima malam da. To ba komi, a ji tsoron Allah gayu.